na ci wannan taliya ba Allah. Haka dai. Ba mu da aiki ne mu dai ba abin da muka. Aikin banza aikin wasu. Taliyan ma ba za ka bar ni in ta anasa ba? Wallahi ban taɓa ganin mara zuciya kamar ka ba. Aikin banza kullum sai ran ci da kai ba abin da ka iya sai dai bacci. To tun da dai kai mayu ne. Ce ne. Inna lillahi. A wayan ci za kai? Duk bakaken maganganun nan da na gaya maka amma ci za kai? Ban taɓa ganin namiji mara zuciya irin ka ba wallahi. Tabbas na san kin faɗa min bakaken maganganu. Kuma wannan maganar na ci haushin sosai amma wallahi hakan ba zai na ci wannan taliya ba Allah. Haka dai. Ba mu da aiki ne mu dai ba abin da muka. To ke yanzu in ban da abinci in ban ci taliyan nan bikin san na yawa kaina asara. Wallahi dole sai na ci taliyan.